أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين وعليه التقلان الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kuma kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu cikin wannan safiya mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukan mu kusakuran mu Allah ka yafe mana ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, ine muku fatan alkhairi cikin wannan lokaci, kuma da Allah ku yi mun sharing ɗin wannan shirin don sako ya kai inda nake so ya kai. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma roƙon Allah ya yi daɗin tsira da aminci ga fiyayye zaɓaɓɓe cikin bayi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yadda na fito zan yi wani ta'aliki. Kisa duk mai hankali ya tattaro hankalinsa ya bani kulawa, ya bada attention. Saboda wannan abin da zan faɗi in dai kana ganewa zaka gane. Wannan abin da zan faɗi in kana da fahimta zaka fahimta. Mu ɗalibai na shari'a ku yi haƙuri da mu. Duk lokacin da abubuwa suke faruwa, to mu mukan yi amfani da wannan ilimin namu ɗan ƙanƙani na shari'a don mu fahimto waɗansu abubuwa wanda kuma in muka haska za ku yadda, za ku amince wannan abin da muka faɗi cewa ga alamominsa sun bayyana. Ba mu san gaibu ba, ba mu san gaibu ba, amma akwai ilimai da ake amfani da su gurin gano wani abu wanda ya ɓuya, wanda kuma kai wanda baka gane ba in aka haska ma sai kaga tabbas abu kaza da aka faɗi gaskiya ne, haka yake, gashi ya bayyana. Amfanin sharhin mu kenan da muke yi, da baiwar da Allah ya yi mana ƴar ƙanƙanuwa, ƴar kaɗan ta wannan ilimi na shari'a. Shi yasa zaka ga malaman shari'a sukan shiga cikin ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama su istinbat na hukunce su gano wani abu da kai in baka karanci wannan ilimin ba za ka gano ba. To mu da muke ɗalibansu, mu ma mukan yi amfani da wa'annan abubuwan, mukan gano wa'ansu abubuwa, kuma in muka bayyana jama'a sukan gamsu cewa mun kawo dalilai wa'anda suke nuna gaskiyar abin da muke da'awa. Za ku ga topic ɗin abin da na sa, makircin Prof Ibrahim Makari da kuma Shehi Ɗahir Bauchi da kuma Ibrahim Ɗahir Bauchi. Mutane guda ukun nan za ku ga su ne na ayyana, na nassanta, na ce duk abin da yake faruwa a wannan jami'ar makircinsu ne. Wani zai iya cewa kai yaya za ka sa Shehi Ɗahir Bauchi bayan ya rasu shi baya nan akai? A'a, biyo ni a hankali zan haska ma, za ka gane abin da nake nufi. Wani ya iya cewa to ai waɗannan su ne suke raye, to ya za ka sa wanda ya mutu a ciki? Biyo ni a hankali ka sha kallo ɗan uwa. Kai dai kawai tsarkake zuciyarka, nufaci karɓar gaskiya, nufaci in an kawo dalilai za ka amince. To in dai wannan shine niyyarka za ka gamsu. Alhamdulillahi, yanzu wannan guri na filin makaranta da aka ce an ware wani waje a wannan jami'ar ta Tafawa Balewa, za a ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya guri da za su gina masallaci. Ba wannan magana, yanzu an janye ta, babu ita. An janye ta, babu ita.
kuma muna jinjina, muna miƙo godiya, muna kuma ƙara addu'a ga Prof Mansur Isa Yalwa. Shi yasa ja da mai ilimi, ja da jayayya da faɗa da mai ilimi zaka gama wawancinka ne kuma ya buga ka da ƙasa. Duk abin da ya faru ya faru. Kuma wani salo ya muku na yaƙi, wanda kuma ya ci ku da yaƙi. A yanzu wallahi ya ci ku da yaƙi. Janye wannan ƙudurin da aka yi kaɗai, duk abin da za ku yi shirme za ku yi. Janye wannan ƙudurin kaɗai, duk abin da za ku yi borin kunya za ku yi. Ya fi ku, ya fi ku. Ya fi ku, ya fi ku duk abin da za ku yi. Ya fi ku, ya fi ku duk abin da za ku yi. In ɗan yi bayani, na ga babata tana kira na, zan ɗan yi mata text in ce mata ina karatu ne, ko kuma tsaya na gaya mata ina karatu sai in ci gaba da yi. Ku ɗan yi haƙuri ƴan uwa, ku tsaya ku bi ni a hankali za ku fahimta. Assalamu alaikum. Anti karatu nake yi, insha Allah in na gama zan kira ki. Tunda kin mun faɗa kin ce idan ina karatu na ringa nuna alama ina karatu. To, inda muka tsaya, kamar yadda na ce ya gama da su, salo ya bi musu na ilimi, su kuma wawaye ne a ɓangarensu da mahaukata da jahilai, kuma yanzu ya ɓaran musu da abin da suka ɗauko ta hanyar hikima da ilimi. Su kuma ya basu da wawanci, ya basu da hayaniya da zage-zage, amma dai shi ya ci riba, saboda wannan abin da aka yi niyyar yi bai aiwatu ba. Kuma duk wani abu da za su samu to a bayan wannan yake, kuma bai kai wannan ba. Shi yasa ba a son tafiya da wawaye, ba a son tafiya da jahilai, ko kuma jahilai ne suka yi yawa a ɓangaren ku, wawaye ne suka yi wawaye ne suka yi yawa a ɓangaren ku, kaga sun ɓaran muku. Inda kuna da dabara da hikima da wayo da ilimi, ba za ku kawo abin social media ba. Da kawai sai dai aga kuna gini, amma da yake wawaye ne ku, sai kuka yi yunƙuri kuka kashi social media. Malam ya fito ya ce shi ma wallahi a social media ya gani, ba a neme shi ba, ba a shawara da shi ba, ba a kiransa an yi ta bakinsa ba, ba a zauna da shi ba. Kuka fito da abin social media. Kaga rashin ilimi kenan, hauka kenan, jahilci kenan, rashin dabara kenan. Kuma yanzu gashi ba ku samu dai filin ba, kuma duk abin da za ku samu wallahi bai kai a baku fili ba. Duk abin da za ku samu bai kai a baku filin nan ba. Mu je in koma da mu baya. Na ce daga cikin waɗanda suka shirya wannan abin har da Shehi Ɗahir Bauchi, kuma har da shi. Kada wani ya ce to shi da yake ya rasu ya aka shirya da shi. Har da shi aka tsara abubuwan da aka tsara, kuma zan kawo muku hujjojin za ku gamsu da gaske nake. Wato Shehi Ɗahir Bauchi lokacin da yake da rai yayi rayuwa da malaminmu Malam Abubakar Gumi, yayi rayuwa ne cikin kunci da damuwa da baƙin ciki na yanda Malam Abubakar Gumi yayi tasiri cikin gwamnati, yayi tasiri cikin ma'aikatan gwamnati, yayi tasiri cikin waɗanda suke faɗi a ji a Najeriya. To wannan abin yana damun Shehi Ɗahir Bauchi, kuma da shi Shehi Ɗahir Bauchi ya koma zuwa ga Allah. Abin yana damunsa. To wanda yake tare da shi ko da yaushe shine Alhaji Ibrahim Shehi Ɗahir Bauchi. Shi yake tare da Shehi Ɗahir Bauchi ko ina. To da haka dole wannan damuwar, dole wannan illa da Malam Abubakar Gumi ya masa, dole ne ya ɗora ɗansa akan ɗaukar fansa. Dole ne
ya ja wa ɗansa kunne ya ɗora shi akan hanya shi ma waccan hanya da Malam Abubakar Gumi ya bi dole ne shi ma ya bi saboda su tasu ta ƙare. Daga cikin abubuwan da Shehi Ɗahir Bauchi yake da su na baƙin ciki da damuwa ta yanda Malam Abubakar Gumi yake da tasiri a gwamnatance, yake da tasiri cikin ma'aikata gwamnati waɗanda suke aikin gwamnati. Tsaya ku ji bayanin Shehi Ɗahir Bauchi daga bakinsa ku ji. To shi yasa wannan abin har da shehi aka tsara shi. Yanda nake gaya muku wannan abin har da shehi aka tsara shi. Da haka ku ɗan bari da Allah in ɗan sa muku ku ji. Ku ɗan bari da Allah in ɗan sa muku ku ji ƴan uwa. Ku ɗan bari da Allah in ɗan sa muku ku ji. To wannan abin da kuka gani shi ya damu shehu da wannan ya rasu, da baƙin cikin yanda Malam Abubakar Gumi ya samu fawa cikin gwamnati da shi ya rasu, da damuwa. Shi yasa duk yanda ka bashi dama yayi magana ta minti 5 ta minti 10 to sai ya kawo batun Shehi Ɗahir, wannan sai ya kawo batun Malam Abubakar Gumi da yanda Malam Abubakar Gumi yayi tasiri gurin gwamnati. Sai ya kawo wannan abu, sai ya nuna damuwarsa dangane da wannan tasiri na Malam Abubakar Gumi. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, da yake ina yi duk abin da zan yi ina yi ne kuma na danna, idan na dannawa ne shi yasa ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Na tanadi wannan bayanan kuma a yanzu ban gan shi ba, amma ba zan ci gaba ba sai na danna. Ku yi haƙuri dan Allah. Jama'a ku yi haƙuri dan Allah. Jama'a ku yi haƙuri dan Allah. Sai na danna wannan abin sannan za mu ci gaba. Sai na danna wannan abin sannan za mu ci gaba. Sai na danna wannan abin sannan za mu ci gaba. Ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri. Ba na so ne na zo na zauna kawai. Ba na so ne na zo na zauna ba tare da hujjoji ƙwarara ba. Kuma abin da ya kamata na yi yawa gashi nan zan danna muku. Tsaya ku ci. Gashi nan zan danna muku. Wajen gwamnatoci don ku yayi abin girma. Shi mutum ne mai girma wajen gwamnatoci don ku yayi abin girma din. Shi Malam Abubakar Gumi. Tsakanin 1968 zuwa 69 duk ƙasar nan ba mai ƙarfin Malam Abubakar Gumi. Dalili musamman arewa saboda ganin girman Sardauna duk inda za shi da shi yake tafiya don shi zai masa tarjaman larabci da yake Sardauna bai iya larabci ba. To sai ya zama ya ɗauki rigar Sardaunan nan, duk mai girmama Sardauna ya girmama shi. Kuma duk inda yake neman aiki in ka zo wajensa za ka samu. Waya kawai zai buga ci a baka aiki sai a baka. Saboda girman da Sardauna yake da shi a ƙasa. To da Sardauna ya sai suka mai da idonsu duka akan Malam Abubakar Gumi din nan. To sai ya yi wata hikimar da ya yi sai ya zaɓi wasu manya-manyan sarakuna kaɗan. Ya ce yana neman ganin gawan da tare da wasu sarakuna. Gawan ce bismillah. To, a daidai nan da Allah yanda Shehi Ɗahir Bauchi yake da Allah ga shekaru. Da Allah kai baka yadda cewa ya tabbatar da kansa cewa Malam Abubakar Gumi ya yi masa illa a nan ba? Duk mai hankali zai ce ya tabbatar da kansa. Al-iqraru sayyidul adilla. Duk mai hankali zai ce tabbas a nan Shehu Ɗahir Bauchi ya ji damuwar tasirin da Malam Abubakar Gumi yake da shi.
ya ji baƙin cikin nasarar da Malam Abubakar Gumi ya yi a kansa. To don Allah wani irin tunani za ka yi wa shehu? Shin kana nufin tunda shehu ya fahimci Shehi Ɗahir Bauchi ya fahimci cewa Malam Abubakar Gumi ya yi masa illa, zai zauna ne kawai ba zai ba hanyar da ya bi ba? In shi rayuwarsa ta ƙare ba zai ɗora ɗansa akan hanyar ba? Haka kai kake tsammani zama zai yi ya ga yaƙi ya ci shi ya ci gaba da cinsa? To shine sai ya ɗoro ɗansa a kai, shine Alhaji Ibrahim Ɗahir Bauchi. Waccan hanyar da Malam Abubakar Gumi ya bi, ita suka bi gurin basu wannan masallacin a can. Sai dai kash kun yi kuskuren bi, sai dai kash kun yi kuskuren bi. Shi Malam Abubakar Gumi ba ta haka ya yaƙe ku ba wallahi. Ba ta haka ya yaƙe ku ba. Malam Abubakar Gumi ya yaƙe ku ne ta hanyar bawa ɗalibai karatu. Ya yaƙe ku ne ta hanyar taimakawa ɗalibai ya tsaya musu su yi karatu. Ya yaƙe ku ne ta hanyar karantar da al'umma. Har kuma waɗanda ya karantar suka bazama a jami'o'i, har suka samu power da kuke ganin cewa sun samu. Saboda haka ku ba ku da ɗaliban da za su ƙwato muku ‘yanci sai kun bi ta sama wakilinku cikin ‘yan ɗariƙu, ko dai shugaban jami'a, in ba shugaban jami'a ba ko wanda yake da power a jami'a, amma ba ta hannun ɗalibai ba. Duk wanda ya ce wannan abin da aka tabbatar, ya ce ta hanyar ɗalibai aka tabbatar da shi, ka ce ƙarya yake, kuma ina da hujja akan hakan. Shi yasa dan ka gane cewa ta sama suka bi, zaka gani yanzu zan danna ma, zan nuna ma pejin ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi Alhaji Ibrahim. Sai suka je suka ɗauko ma'aikaci na jami'a, shi yazo yake wannan bayanan da ake yi. Ma'aikaci na jami'a, dan ka gane cewa da ma'aikata na sama waɗanda suke wakilan 'yan ɗariƙa ko 'yan ɗariƙu, da su ne aka yi ƙarfa-ƙarfa za a zo a aiwatarwa da ɗaliban jami'a masallacin 'yan ɗariƙar Tijjaniya, amma ba ta hanyar ɗaliban ba, ba ta hanyar ɗalibai ba. Don in ta hanyar ɗalibai ne, kamata ya yi mu ga ɗaliban jami'a 'yan ɗariƙa suna bayani, amma ba ma'aikatan jami'a ba, amma ba manya cikin jami'a ba. Ɗalibai ne, tunda ai kun ce ɗalibai ne suke neman wannan haƙƙin, kun ce ɗalibai ne suke da buƙatar a basu masallaci. To ɗaliban 'yan Tijjaniya na wannan jami'ar ya kamata mu gani, amma ba ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi ya je ya ɗauko ma'aikacin jami'a wanda suka haɗa baki suka ƙulla wannan ƙulle-ƙullen, ya zo ya sa shi a cikin fejinsa wai yana mana bayani. Wannan ya nuna ma ta inda suka bi kenan, ba wai ɗaliban ba ne. Shi yasa shi kuma Malam Abubakar Gumi illar da ya muku shine ɗaliban ya bawa ilimi, har suka shiga jami'o'i. Sai ya zamanto cewa su ɗaliban nan su ne suka ƙwato wa kansu ‘yanci, ba wani ƙato ne ya bi ta hanyar wani ƙato wanda shi ba ɗalibi ba, shi ma ƙaton aka yi ƙarfa-ƙarfa ta hanyar fitina. Za a haifar da masallacin 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Duk abin da kuke wallahi a tafin hannunmu kuke, kuma muna kallon ku sarai, saboda mun fi ku wayo, saboda mun fi ku ilimi, mun fi ku hankali, mun fi ku hangen nesa. Duk abin da kuke yi, duk abin da kuke a idonmu kuke. Wannan dalili zan nuna muku shi ku gani. Ma'aikaci ne na wannan jami'ar wanda da su aka haɗa baki aka so a yi abin da aka yi. Shi ne ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi Alhaji Ibrahim ya sa masa kyamara, wai saboda a raina mutane hankali, sai aka sa wani bana a bayansa. Duk abin da kuke kallon ku muke. In ku mahaukata ne, mu ba mahaukata ba ne. In ku sakarkaru ne, mu ba sakarkaru ba ne. Duk abin da kuke wallahi a tafin hannun Alkanawi kuke. Tsaya kuma in nuna muku.
shi yasa ɗalibai ya kamata ai mu gani ba ku ba. Shi yasa kada wani ma wai ya zargi ɗaliban jami'an Tafawa Balewa wai sun tada ƙayar baya sai an ba su masallaci, ba su bane. Ɗan gidan Shehi Ɗahiru Bauchi ne, shi ma kuma Shehi Ɗahiru Bauchi ya ɗora shi akai saboda ganin illar da Malam Abubakar Gumi ya masa. Shine to tsaya su rama irin wannan abin, sai dai kuma kash ba hanyar da Malam Abubakar Gumi ya bi suka bi ba. Inda hanyar ne to da ɗalibai ne 'yan ɗariƙa ya kamata su yi wannan faɗan, amma ba wai ku da kuke wajen jami'a ku zo ku bi ta sama ku yi ƙarfa-ƙarfa ku haifar da mutane matsaloli ba. In kuna so ku yi tasiri to kamata yayi ku ba su ilimi. In kuka ba su ilimi, ƙungiyar ɗalibai maganar karatu ake, ba maganar zuwa maulidi ake da hayaniya ba, maganar karatu ne, karatunka yake kai ka inda kake kai, ba wai maganar yawon maulidi ko hayaniya ba kamar yadda Mansur Kaduna ai ya faɗi. Ba wannan maganar bane, tsayawa ya karantar da al'umma, ɗalibai suka yi kishi, suka shiga jami'o'i, suka samu matsayin da suka samu. Ku kuma kuka ƙi karantar da ɗalibai, don haka suke koma baya cikin jami'o'i, ba su da damar da za su iya yin ƙarfin da za su ƙwatar wa kansu ƴanci, kuma ma an ba su ƴancin ma, to ba su da damar da za su yi wa kansu faɗa sai sun haɗa da ƙattai daga wajen jami'a, sai sun haɗa da waɗansu manya 'yan ɗariƙu, an yi amfani da wani babba cikin jami'o'i sa'annan a aiwatar da wannan abin da ake so a aiwatar yanzu. Tsaya in sa muku aiku gani a fejin ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi, duk kallon ku muke yi. Tsaya mu ji sunan fejin Khadimu ko ku ɗan yi haƙuri da Allah. Khadimu ku ɗan yi haƙuri. Ku ɗan yi haƙuri. Ga fejin. Ga fejin. Ga fejin, tsaya ku gan shi, kun gani? Khadimul Faida. Kaga? Kaga? Khalifatu Lisanul Faida Media. To tsaya ku gani yanda suka je suka ɗauko ma'aikacin jami'a suka sa masa wata bana a baya, wai shi zai mana bayani. Kun gan shi ko? Kun gan shi ko? Kun ga banar da suka sa a baya, suka kai shi ɗakin matarsu. Suka kai shi ɗakin matarsu suka sa masa bana a baya, da sai mu ganka ai a cikin jami'a. Amma da yake in ka je cikin jami'a kai wannan abin kai ta aikinka, sai ya kai ka ɗakin matarsa ko wani waje ya sa ma bana a baya, wai mu za ku raina wa hankali. Kai wannan ɗalibi ne cikin jami'a? Ɗalibi ne wannan, da Allah wannan dattijan ɗalibi ne a wannan jami'ar? ‘Yan ɗariƙo mun fi ku fa, mun fi ku wayo da hankali da ilimi ta ko'ina, mun sha gaban ku, kawai ku yi haƙuri. In kuma kuna so ku kamo mu, tsayawa za ku yi karatu, ku kai inda muka kai. Shi ne maganar gaskiya. To tsaya ku ji abin da yake cewa. A cikin magana kuma akwai ƙarya, akwai ƙin Allah, akwai rashin adalci, akwai zalunci cikin maganar da wanda na nuna muku yayi magana. Ita jami'ar ba ta da page ne na Facebook. Ita jami'ar ba ta da page ne na Facebook. Ba a je can page na jami'ar an yi ba, sai aka je page na shi ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi, don ka gane su suke wannan abin ta ƙasa. Mahaifinsa ya ɗora shi a kai saboda damuwa da baƙin ciki da ya mutu da shi na illar da Malam Abubakar Gumi ya masa. Kun dai ji na sa an ji. To da haka yanzu niyyar ɗaukan fansa yake, a maimakon ya tsaya ya bi hanyar da Malam Abubakar Gumi ya bi, ya karantar da ɗalibai, ya karantar da al'umma har su sami ilimin da za su fahimci addininsu,
su samu ƙarfi na yi wa addininsu aiki duk ba a yi ba a da wannan. Sai yawo wancan gari wancan gari wancan ƙasa sai yawon tsalle-tsalle da ihu da sunan zikiri. To tunda ba shi da ɗaliban da zai kawwana, ba shi da ɗaliban da zai wa tarbiyya, to sai ya haɗa kai da ƙila ko shugaban jami'a, ƙila ko mataimakinsa ta sama suka samu ɗan ɗariƙa a ciki, shi zai yi wa ɗalibai faɗa. Ai ɗaliban ya kamata mu ga da su ake faɗan ba da kai ba. Sai mu gane cewa su ne suka yi wannan yunƙurin, amma su ɗin ba za su iya wannan yunƙurin ba, saboda za ka ji a bayanin wannan mutumin kamar yana nuna cewa lallai sai an dawo, sai an ba su haƙƙinsu. Kamar wani ne daga waje yake ƙoƙarin ƙwato wa ɗaliban jami'a na Tijjaniya 'yanci, ba su suke ƙoƙarin ƙwato wa kansu 'yanci ba. Za ku ji da kyau in kuna da hankali abin da ransa zai yi wannan bayanin. Tsaya ku ji abin da yake cewa. Kai dai ka san wannan ba ɗalibi ba ne. Kai dai ka san wannan ba ɗalibi ba ne. Kun gan shi a fejin wancan ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi. Tsaya ku ji abin da zai ce. Wanda har yi kai matsayin da wani ma masallacin Bauchi da Isra'il Jibril Bauchi da shi da mataimakinsa su da su hajji da aikin su. To ganin yadda abin da ta wace ce ku ce amfanin kasa da baki daya abinan yes wato Department for Space Services suka gayyaci duk masu ruwa da tsauki jiya a kan abin da ya faru, sannan kuma suka yi mutum da su aka tattauna. Akwai wani abu da za ku ƙara gani ku sa hankalinku a nan. Wato kana ji, wallahi wayannan mutanen akwai wauta, kuma jahilcin 'yan ɗarika ya kai su zuwa ga wannan wautar wallahi. Yanzu ku duba ku gani me kuke fahimta dan Allah game da hoton da suka ɗora. Ku fassara hoton da suka ɗora. Wannan ka iya cewa shugaban jami'a ne a gefe, sannan a gefensa na can ƙarshe ka iya cewa a can gefensa na ƙarshe, ba ka iya cewa ba, ka ce yanda ka gani Prof ne Mansur Isa Yalwa, tsakiya kuma ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi. Kai ma aiki kake a jami'ar, ko kai ma limami ne cikin jami'ar, me yasa ka a ce dan ka gane wato fitinar fa ba daga jami'ar fa take ba fa, daga waje ne kawai an yi amfani da ma'aikatan jami'an ne. Ka kalli wannan hoton, abin da zai fitan ma kenan. In ka wannan kaga wannan limami ne, kaga wannan, ina zuwa da Allah, kaga Prof Mansur Isa Yalwa mun sani limamin masallacin jami'a ne, wancan kuma shugaban jami'a ne. To kai kuma mai jar hula, me alaƙarka da jami'ar? Don ku gane cewa fa ta waje ne kawai aka kunno wannan bala'in da musibar. Kaga wato don ya nuna ma fa shi ya haɗa, da shi ake yi. Kai lecturer ne ɗan gidan Shehi a jami'ar kome, sannan suka je suka ɗauko wani suka sa masa bana a baya, wai su raina hankalin mutane. Ai ɗaliban jami'a ya kamata a yi magani ba ku ba. Kuma wannan mutumin da ya zauna duk son zuciya ne wallahi a cikin maganarsa, son zuciya ne tsantsa, ƙin Allah ne tsantsa, ƙarerayi ne kawai a ciki. Za ku ji kuma abin da yake cewa, zan danna muku. To shi yasa yanda na faɗi, wannan abubuwan na tuggu waɗannan mutane guda uku su ne suka haɗa. Prof Makari ya bayyana kansa, ƙarara, ya fito ta hanyar bayani tuggunsu ne ta ƙasa. Ba haka Malam Abubakar Gume ba,
in kuna so ku riske shi ko ku kamo shi ku karantar da ɗaliban nan sai su ƙarfi a jami'a, wala kamata yi duk a kama kuma wallahi fitinannu ne ku. Wala kamata yi a kama Prof Makari, kamata yi a kama shi wannan Ibrahim ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi, a tuhumce su da neman tayar da fitina a cikin jami'o'i. Wallahi abin da ya kamata a yi musu kenan. Kai Prof Makari lecturer ne kai a jami'ar? Kai ma ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi lecturer ne kai a jami'ar? Wala kamata yi inda ƙasar da ta san abin da take ne, wala duk sai an kama su, an zarge su, an tuhumce su da nufin tayar da hankalin ɗaliban jami'o'i. Ba mu ga ɗaliban ba saboda ƙarya ne daman, waɗannan ne suka kunna wutar fitinar. Shi ɗan gidan Ɗahir Bauchi yana jin haushi yanda mahaifinsa ya rasu da baƙin cikin illar da Malam Abubakar Gumi ya masa. Na sa kun ji daga bakinsa yana faɗin illar da Malam Abubakar Gumi ya masa. To kai yanzu yanda kake kallon Shehi Ɗahir Bauchi yana da shekaru da hankali da nutsuwa. Wannan na faɗi ne saboda ba na zagin da wannan dattijai ballantana ma wanda ma ya mutu. Na faɗi ne dan haka. Kana tunanin cewa zai tsaya ne kawai shikenan tunda ya gane an masa illa ba zai ɗora ɗansa a kai ba, ba zai ba hanyar da zai bi ba? Shi yasa to kar muke kallon ku. Kaga wannan ya nuna ma fitina suka kunna cikin jami'ar nan. In ba da haka ba a pejinka, ba a pejin jami'a ba ake wannan bayanin, a pejinka sannan kai ka yadda a sa hotonka da hoton limamin da ke limanci a wannan da hoton shugaban jami'a, kai a matsayinka nawa? A matsayinka nawa? Gwara shi Prof Mansur Isa Yalwa limami ne na jami'a, yana da alaka da jami'ar, kai me alakarka da wannan jami'ar? Sannan in ma akwai dabara da hankali da nutsuwa da ilimi da gane salon yaƙi babu wauta, ai bai kamata ma ka bayyana kanka a cikin ai lamarin ba ma kwata-kwata. Kamata yi mu ringa ganin duk abin da za a yi waɗanda suke da alaka da wannan jami'an ne ɗalibai 'yan Tijjaniya suna ƙwato wa kansu 'yanci, amma dan ka gane waɗansu ne ta waje suka yi ƙoƙarin kunna fitina, suka yi ƙoƙarin tayarwa da jami'ar Tafawa Balewa hankali ta hanyar amfani da ma'aikatan jami'ar kawai, babu ruwan ɗalibai. Yanda ma za ka gane shi ne, in sun ce ai sauran jami'o'i yanda suke faɗi, ba sa cewa a jami'ar Bauchi, ba sa faɗi a jami'ar Bauchi. In suka tashi bayani sai ka ji sun ce ai a Maiduguri waɗansu ɗalibai 'yan Tijjaniya sun shiga masallaci suna yin wazifa sai aka fatattako su aka yi musu. To can ya kamata ku ƙwato 'yanci a can. Amma kuma jami'ar da daga bakinku ake ji cewa wanda yake jagorantar masallacin nan yana kamantawa, dan ka gane cewa ba ɗaliban bane suka yi bore, dan ba ɗaliban bane aka yi musu irin abin da aka yi a can wannan garin Maiduguri, ba a nan bane jami'ar kawai ba a yadda kowane ɓangare na izala ko na mai ya zo yi wani abu a wajen ba. To suna so nan su tsaga, in suka tsaga suka ga ruwa sai su tsaga a sauran jami'o'i. Wallahi inda ƙasan nan za a yi abin da ya kamata, wallahi kamata a kama ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi da Prof Makari, a tuhumce su da nufin tada tarzoma da hankalin ɗalibai cikin jami'o'i. Wallahi abin da ya kamata a yi kenan. In baka ba kai aiki kake a jami'ar, kai ɗalibi ne kai a jami'ar. Shi wannan limami ne mun sani, shi yasa to wannan tuggun wayannan mutanen ne, kuma ba ku ci nasara ba. Kuma ba ku ci nasara ba. Daga cikin kuma abubuwan da wannan shi wanda suka janyo suka sa masa bana a baya ya zo nan yana faɗi, zaka ga akwai rashin tsoron Allah. Wai daga cikin abin da ake faɗi, wai dole wai a jagorancin ɗalibai wai dole ne a sa 'yan ɗariƙa. Da babu 'yan ɗariƙa a ciki, babu 'yan ɗariƙa a ciki dan Allah.
so da kuke a'a yan ɗariƙa su kwaci abin, to ku ba su ilimi da za su kai wajen mana. Kaji fa wani ne daga waje zai kwato wa na cikin yanci? Shi ɗalibi ɗan ɗariƙar na jami'a ba shi da yanci, ko mahaukaci kuka kai yake karatu, wawa kuka kai yake karatu da bai san right ɗinsa ba, sai ku ne na waje kuka san right ɗinsa. Sannan in ba sa ciki ku bari mana su faɗi da bakinsu cewa ai ba sa cikin ƙungiyar ɗalibai, ku bari su faɗi da bakinsu mana. Sai ku ne za ku zo tsaya ku ji daga cikin abin da shi wannan wanda suka sawa wannan ya zauna yana faɗi kenan, wai dole ne a sa su a cikin ƙungiya ta ɗalibai. To da ba su daga ciki? Kai wallahi ba kwa tsoron Allah, kuma ba inda za ku. Duk wanda zai zo kawai saboda sharri da ƙage da mummunan nufi da ganin an ci riba a kansa, da ganin an rusa ɗariƙa, da ganin ba ta da tasiri, ya ce wai sai ya yi amfani da wata fawa ta wani ɗan ɗariƙa da ya samu, imma shugaban jami'a, imma mataimakinsa, imma wani wanda zai iya masa aikin da zai yi masa. Wallahi ya yi asara, kuma kun yi asara, babu inda za ku je. Dan ɗalibi shine a haƙu da ya ƙwato wa kansa ƴanci, amma ba ku ƙwato masa ba, kawai tarzoma kuke so ku tayar. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Yanzu zan ɗan buɗe layin waya, in na gama zan ɗan sa muku bayanin da shi wannan wanda suka sa wa bana a baya ai yake, ai ku ji san zuciya tsantsa da ƙin Allah tsantsa da ƙin gaskiya tsantsa, wai dole ne a sa yan ɗariƙar Tijjaniya a cikin ƙungiyar ɗalibai. Da ba su daga ciki to? Tambaya muke ma, ka fito ka bada amsa, ba su daga ciki. Sannan in ba su daga ciki, kai ne za ka fito ka ce ba su daga ciki, ko su ɗaliban ne, ko wawaye ne kuka kai suke karatu suke ɗariƙa a cikin jami'o'i, gidadawa ne su, ba su da baki, kai ne bakinsu. La yunsabu ila sakitin qaulun, la yunsabu ila sakitin qaulun. Da haka kai yanzu ba kai zaka jingina musu magana ba, ba kai zaka fito a sa ma bana a ɗakin matar Ibrahim Ɗahir Bauchi ka zo kana ta bayani kana cewa ai ka ɗaliban ya kamata a yi mu gani, kuma yanzu in kun fito da ɗaliban to ƙarya ɗaliban suke, laƙana musu kukai. Inda su ne suke neman yancin nan tun farko za mu gansu, ba ku za mu gani ba. Kawai dai tarzoma kuke so ku tayar da hayaniya. Kana waje, kai baka da alaka da jami'ar, kai ba limamin jami'ar ba, kai ba ɗalibi na jami'ar ba, kai ba lecturer, kana yawo da jan kyalle saboda babanka ya gaya ma yanda Malam Abubakar Gumi ya yi masa illa, ya samu tasiri a manya na ƙasa, a maimakon shi mahaifin naka ya gaya ma hanyar da Malam Abubakar Gumi ya bi, shine karantar da ɗalibai har su fahimci addini, kai ma ka bi ta, amma sai ya ɗora ka akan wannan hanyar. Shine ka fito za ka yi wa ɗaliban jami'a faɗa, su ba su da baki. Ka fito za ka ƙwatan musu ƴanci, to su suka ce an danne musu ƴancin ne, ko an danne musu haƙƙi? Duk muna kallon ku sarai. Kar ku ɗauka mu wawaye ne kamar yadda kuke wawaye, a'a, mu ba wawaye bane. Allah ya sa mu dace. Za a sa number waya. Wannan shine bayanin da nake da shi a takeice. Da haka an yi walƙiya mun ganku, an yi walƙiya mun ganku, babu wa'ansu ɗalibai, a'a ku ne, ku ne kawai kuke so ku tayar da tarzoma. Kawai ku ne, wala babu wa'ansu ɗalibai. Ga number waya nan nasa, ga number waya nan nasa, babu wa'ansu ɗaliban jami'a fa. Wa'annan mutanen kawai su ne suke so su tayar da tarzoma cikin jami'o'i. Ai kamata yi da ku bari jami'ar Bauchi ta zamanto 'yan ɗariƙa sun je za su yi wazifa yadda kuke faɗi a Maiduguri, an musu kaza, to sai ku fito
da nufin cewa to kuna kwato musu yanci, amma ba a wannan jami'ar ba. Wannan jami'ar ana ba kowa haƙƙinsa, kawai dai a'a fawa kuke da ita saboda gwamnatin Bauchi a hannunku take, saboda kuna da waɗansu waɗanda suke masu ƙarfi a wannan jami'ar, to tsaya ku fara tsagawa ta nan, tsaya ku fara tsaga hanyar ta nan, ana zaman lafiya. Ga inda ake tashin hankali nan, in ma kun ambace shi da tashin hankali, fatattakar 'yan ɗariƙa cikin masallaci sun zo yin wazifa, can ne kuka ce a Maiduguri. To me ya kawo ku yi yunƙuri a nan Bauchi, ku je can Maiduguri, wato saboda nan ne kuke da fawa, saboda nan ne kuke da gwamnati, saboda nan ne kuke da waɗansu manya cikin jami'ar, shine kawai. Kaga wayannan mutanen kar muke kallon ku, wallahi kar muke kallon ku, kar. Kuma ba yanda kuka iya da sunna, wallahi sai dai ku mutu da bakin ciki, kamar yanda magabatan ku suka mutu da bakin ciki. Har bakin cikin ya kai su ba sa iya minti 5 sai sun soki Malam Abubakar Gumi. To haka kuma za ku zo ku mutu da bakin ciki, wallahi sunna tana ta ɗaukaka, karatu ne. Allah ya sa mu dace. Ga wani nan yayi kira. Wannan shine ainihin abin da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wuni, ina gajiya. An wuni lafiya, ya gida, ya ibada. Alhamdulillah shege, ya jiki kuma. Wallahi alhamdulillah. Kaga wannan haskawar ta hasku kuwa? Ha baba, ai wato mutanen nan, wallahi mutanen nan ni suna bani mamaki. Dole su baka mamaki wallahi. Ga shekaru, gashi kuma ana kiransu malama har wai shehuna. Amma kuma kwata-kwata sai su wani abu kaga kaman, wallahi kaman mahaukata. Yanzu malam in ka duba shi kanshi wannan hoton kadai. Wallahi kana saka bidiyon na ga hoton nan nace kai an yi kuskure a nan. Dole a zargi dan ɗayar Bauchi, dole ne a zaki Ibrahim, Malam Ibrahim, dole ne kuran. Saboda in ba haka ba kai ina me yasa aka haɗa hotonka da hoton prof da hoton shi wannan shugaba na makaranta? Me yasa aka haɗa? A'a shi ma ta yi lecturer ne, ta yi a jami'ar. To lecturer shi ne babba kenan cikin lecturer. A'a ta yi fa. To ma ina yake ma da ilimin da zai koyar a jami'a? Muridin babansa ne fa. Muridin babansa ne. Muridin babansa, haka ne, muridi ne, wallahi muridi ne. Ba wai zama yayi karatu ba. To kuma sai aka zo aka saka a page shi. Idan ba shi da alaka da abin, bai kamata a ga hotonsa da hoton wannan ba, kuma bai kamata a ga wannan bidiyon a shafin shi ba. Idan kuma aka gani ya kamata ya fito magana ya ce babu shi a ciki. Amma ga ya shiru. Kuma wallahi malam kana nan zaka ga zai fito yi magana akan abun. A'a wai baka ji ba? Baka ji ba? Akwai wannan yaron mai zage-zagen nan, wannan yaron na Bauchi, jahilin Prof Magari, wa wannan yaya ma yake da suna? Me kare da hakuri? Ka san ya fito yana neman taimako. Ya fito yana neman taimako ai na gina wannan masallacin na jami'a. Shine ana ce to mu da suka ce mu muna ci da addini, yanzu su ma ci da addinin zasu, ana neman taimako, ana sa account number, wai ana taimako saboda za a gina wai masallaci a jami'a a wajen yan ɗarika. Ai nace daman kuma kuna ci da addini, kuma kuna maula dama. Ba nan su ne suke zagin mu ba in muna neman taimakon markazin tauhid. To ai su wannan sun fito da su ita kanta ɗarika kwata-kwata ma akan ci da addini aka gina ta. To amma kaga abin da shehu ya faɗa shi Tijjanin, masu ciyar da shi, masu bashi me, masu mishi me, masu me, za su shiga aljanna ba. Ni na rasa yanda ya aka ci da ƙato nan ya zama kofa ta aljanna. Ni na rasa yanda aka samu wannan abun ba. Haka kuran. Kuma wallahi kana malam ka san wannan ginin masallacin da a ce zai yiwu
already akwai mutum ɗaya wanda zai gina wannan masallaci a cikin a'a to ai nan da sun sa akan suna sata kwace suke mutane. Ai tsaya ka ji, kana ji? Shi wannan wawan da ya fito ya sa ya ce wai a bada account, wai ga account number kaza kaza kaza, ai dan gidan Ɗahir Bauchin ya ƙara fitowa dan ka san su ne suka haɗa tuggun wai wannan neman taimako wai a dakatar, ka gane? Kada a raba account, za su yi kayan su. Kaga wato duk abin da shi Ibrahim yake nuna ma tuggun su ne, ta yadda husumar su ne, a'a su ne suka so su tada hankalin al'umma kawai saboda suna ganin suna da power a nan garin Bauchi. Amma banda haka wallahi malam Allah ya kyauta. Malam ka san wani abu, tunda dan gidan Ɗahir Bauchi ya fito wannan magana za su gina, akwai kudin gina an riga an bashi a kasa. An riga an bashi wannan kuɗin ninkin ba ninki ma. Ai yanzu ai abin da yasa Prof ya fito yana cewa ko ta halin yaya ko ta tsiya ko da tsiya sai an gina masallacin nan. Haka yace? Shi Prof. Na'am? Haka yace ko da tsiya? Haka yace ko da tsiya yace ba ta lumana ba ta zaman lafiya ba ko ta halin yaya. Shi yasa fa ai nace wallahi da a ce kungiyar jami'o'i za su yi abin da ya dace, wallahi kamata ya su sa a kama Prof Makari, wallahi kamata ya su sa a kama Alhaji Ibrahim din nan, a tuhumce su da nufin da hankalin ɗaliban jami'o'i. Wallahi kamata ya yi haka. Gara shi wannan Malam Ibrahim dan Ɗahir Bauchi, gara shi ba mu ji ya fito wannan abin karara ba, amma Prof wallahi Prof Makari dole ya kamata a kama shi. To shi da yake cewa ba shi da bangare, kaga yaudarar da yake, kaga munafincin ko? Shi da yake cewa ai kawai a tsaya, babu wani bangaranci, babu ta'ifiya, shi yasa nace ma akwai alaman munafinci tattare da shi. Kaga kamata yi ya bar yan Tijjaniya su yakin su ko? Ya bar ɗaliban jami'a su yakin su. To wai wannan ne wai zai fito wai ya ringa gaya ma ai ba wai babu bangaranci, kowa nasa ne a janyo, sai ka ce a wannan akwai alaman munafinci. Akwai a sosai babba, kuma malam da suka fito suna cewa wai wata jami'a a Maiduguri sun je suna wazifa an kore su. Ni wallahi sai na ji daɗin wannan magana, na ƙara cewa alhamdulillah. Maiduguri nan malam kowa ya san garbi su ne bakin a ƙasar. Tsaya yanzu, to dan girman Allah wannan yunkurin yanda zaka san cewa ba ɗaliban jami'a bane, su ɗan gidan Ɗahir Bauchi ne. Kaga ai a garin suke ko? Kaga ai gwamnatin tasu ce, dan gwamnan yanda yake mutunta babansu, kaga wato abin yanda kawai wannan yake bayyana, su ne suka yi yunkurin wannan abun, babu ruwan ɗaliban jami'a. Kada ma ku zargi wani ɗalibai na wannan jami'ar, saboda yanda kuka ji ɗaya daga cikin masu salon munafunci, wanda wani profeso garkuwa wai yace wai ya ga wani ƙaramin profeso sai ya ambaci Junaidu wanda ya zo masallacin Ahlus Sunna a gaban babban malami Malam Alkasim Hotoro, ya raina mu, ya ci mutuncin mu, yake ambata wannan yaron da Prof. Kaga ai shi wannan yaron dan karamin professor din wanda aka faɗi sunansa a gaban Malam Alkasim a masallacin Ahlus Sunna, wannan dan karamin professor din ai ya ce yanda suke jin labari daga ƴan uwa, shi Prof Isa, wannan Prof Mansur Isa Yalwa ba shi da ƙungiyanci da ta'assubanci. To su waye ɗaliban? Ai ƴan jami'an ne ɗaliban. Kaga kenan ana zaman lafiya cikin jami'ar kenan. To ai malam, ai abin da shi wannan a wake da suna mai kama da Prof din kalan munafurci, wannan alamun munafurci. Abin da ya faɗa akan Prof Mansur Yalwa, ai ya lallabo ne, ya zage shi ne amma a bakaici. Da ya ce ba shi da wannan, me yake ba shi da ta'assubanci, mummunan ta'assubanci. To ai wato akwai ta'assubancin ai, amma dai ba irin na sauran ba. To ai kana ji? Ina jin shayi. Wannan Sheikh, yanzu dan Allah a matsayinka na musulmi duk inda zaka je ba sai ka nuna kawai shikenan zai je ne. Ai ko dan dariƙa gwara su ma Ahlus Sunnan ma da har sukan yi abun ma ba a ganewa.
ko dole sai dai a ce ba su da shi. Yanzu a masallacin Abuja inda Prof Makari ya ɗariƙantar da masallacin, kuma wannan abun fa kana ji muna nan da kai, duk wanda ya gina ramin mugunta muna nan da kai koda bayan ba raina ka faɗi. Wannan tuggun da wannan munafincin da Prof ya haɗo a waccan jami'ar wallahi sai ya kai zuwa ga masallacin Abuja. Zai kai sosai. Sai ya kai duk munafincin nan da ya ringa anan muna nan da kai kuma zaka gani muna da rai ko ba mu da rai sai ya kai. Ai kaga yanzu ya ɗariƙantar da masallacin. Kaji ko? Kai yanzu kana ganin wani ahli sunna yana karantawa a masallacin Abuja, babu ahli sunnan ne a ciki? Babu, sai An-Nur kawai zaka ga sai karatu a gurin masallacin An-Nur. An-Nur wannan ai ba na wannan bane, masallacin ƙasa wanda yake na kowa. A'a babu kan bai ahli sunna ina. To kaga kuma wallahi ma dan kaje masallacin ne kaga sun bata shi. Daman dan dariƙa ka san wani abu wallahi hatta ɗan dariƙan masu hankali waɗanda damfara su aka in suka yi masallaci wallahi ba sa ba ƴan dariƙa, ahli sunna suke bawa, kuma suna faɗi ga waɗanda za su raya shi nan. Allah na tuba shi wannan sai dai a ɗebo kattai su suna tsalle-tsalle suna iwu da sunan zikiri, su jika kafet ɗin masallaci ya ringa warin hammata. Wallahi sun matallahi in ka shiga sallah Allah ai kake limami yayi sallama. Abinda suke wallahi abinda suke yi kenan wallahi a cikin masallatai. Allah ya sauke. Amin. Allah ya saka da alkhairi, zamu dau wani. To shi, salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jazakumullahu khaira. Zamu dau wani, akwai wani gaskiya da na gani. Akwai wani da na gani ya kamata a ce dan na gan shi da hoton wannan. Da hoton Shi'a. Shi ya kamata mu dauko. Kun gan shi nan. Kun gan shi da hoton wannan, shi ya kamata mu dauka. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam Sani Alkano, barka da aiki. An wani lafiya, ya gida, ya naga ka sa hoton kace ya Hussein. Alhamdulillah ya aiki. Alhamdulillah, kai dan Shi'a ne kenan. Ina kallon program daga kana tattauna akan cewa Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi da Professor Ibrahim Makari su ne suka kulla wannan fitina, suka kulla wannan bakirci. Kuma duka a cikin abubuwan da ka gabatar sai na ji ban ga ka kawo wani dalili ko kwara da ke nuna hakan ba, bayan cewa kana da sunna, bayan Allah subhanahu wata'ala ya amma da Allah kana ji kafin mu wannan assalamu alaikum kana ji assalamu alaikum kana ji dan girman Allah kai min adalci dan Allah kai min adalci dan Allah, wato wannan abin da ka faɗi na cewa ina da awas sunna ka daba min makami ne, kuma zuciyata ta yi sanyi, kuma adalci ana so a yi shi ne akan kowa. Kaga na ce kamar dan Shi'a ne kai dan naga an sa ya Hussein, amma duk ajiye wannan, shi dai adalci umarni ne na Allah, wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, haka Allah ya ce. Yanzu in ka gama da Allah zaka saurare ni nima? Insha Allah zan saurare. Ina jin ka to, ina jin ka. Na'am. Yawwa, yanzu menene dalilin ka fara wanda ke nuna cewa wannan fitinar, yanzu da farko kafin mu je nan kan fitinan nan, yanzu a ATV da ana magana ne akan ATV. A ATV masallatai nawa ke da kwai? Yanzu in ana magana haɗin kan al'ummar musulmi ne, misali kamar su kungiyar SNS da Shura da suke gudanar da tafiya a cikin abin ga'in nan, ana magana cewa yanzu a ATV da kuma masallatai 13. A cikin masallatai 13 babu limami ɗaya wanda yake dan ɗarika ne ko kuma dan wata aƙida ne wanda ba aƙida kuma. Yanzu dan Allah yanzu wannan adalci ne a ce a jami'a guda, a ce jami'ar da ke masala ko al'ummar musulmi ba tare da bangaranci da wani abu ba, a ce za a yi shugabanci a ce a masallaci 10, a ce babu guda ɗaya wanda ke nuna cewa dan wani bangare ne ba dan bangaren ku ba. Yawwa ka san wani abu da Allah kai min adalci.
afuwan yanzu in dan saurara. A abin da ke faruwa kana ji? To ina sauraron ka. Wato ka san ni kai hakuri ɗalibi ne ni ba malami ba amma ina ba da muhimmanci ga wato samimul maudu kuma ina ba da muhimmanci game da mahallin niza kuma ba na so kana ji a ka'idar tattaunawa ka fara daga nan sai ka tsallake ka koma can to za mu fahimci juna ba abin da ka fara tuhuma ta da shi to shi ya kamata mu fara shi ne na farko ka tuhume ni da na ce a'a yawa kaga ai a ka'ida tun da tuhuma ce to ya kamata na wanke kaina kada ka dake ni ka hana ni kuka yanda wai ka'ida take ta shari'a wai almuttaham bari'un hatta tasbuta idanatuhu duka buje ba sai ka abun gaba a'a dole ne saboda ko kai baka amfana ba ɗaliban ilimi za su amfana ai dole in za mu tattaunawa mu bi tsarin ilimi ai shine ai za a gane wanda yake kan gaskiya da wanda yake kan ƙarya ko wanda yake kan daidai da wanda yake kan kuskure tuhuma ta kai ina sauraron ka yawwa kana ji yanzu abin da ka tuhumce ni ka ce na ce da waye suka tada wannan mu fara tsayawa a nan ina jin ka maimaita sai in baka amsa da Sheikh Alhaji Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi su ne suka kunna fitan wannan fitinar shine nake so ka bani kwakwaran dalilanka da ke nuna cewa haka ne su ne suka kura wannan abu na farko dai mun gani farko shi Professor Mansur Isa Yalwa shi ya fito ce yayi murabus saboda an ba ɗalibai yan tijjaniya fili su gina kenan kaga ba mu magana shi Alhaji Sheikh Tahir Usman Bauchi akan cewa shi yasa aka ba su fili ko kuma wani abu a'a Timsan ƙungiyar ɗarikan tijjaniya ita ta yi approving a hukumar makaranta cewa suna so a ba su dama su yi wazifa a cikin masallaci in kuma ba za a ba su ba sai aka zanna da shura suka ce a ba zai yi a ba su dama su yi a masallatan jami'a ba sai makaranta ta to saboda a samu zaman lafiya bari ta ba su yi su gina masallacin su to anan ina magana profesa maka ta zo na gane ina maganar Alhaji Ibrahim ta zo wannan dai shine makasudin da duk wannan cici kusan da aka fara yawa to ina magana Alhaji Ibrahim ta zo ina magana profesa da kake yawa Allah ya saka ma da alkhairi ka gama na gama insha Allah da Allah wannan masallacin da za a bayar da Allah a gaskiya a adalci shin chief imam ya kamata ya san abin da ake yi ya kamata ya san abin da ake yi ya kamata ya san abin da ake yi ko kuma abin da ɗaliban suka kai ko bai kamata ba to yawwa alhamdulillah ita hukumar makaranta ta fito ta bayyana cewa ba ita ta dauke tambayar ka ne da Allah kana ji da ka ban amsa sai mu je gaba bai kamata ya sani ba saboda ba mun shi bane ba okay bai kamata ya sani ba da Allah kana ji mun shura ne ina zuwa da Allah ina zuwa kaga shi yasa kana ji so da yawa idan yan ɗariƙu suka zo suka yi wa'azi suka ce a ji tsoron Allah to kana ganin alamar rashin tsoron Allah din sai kamar a baki ne yanzu da Allah kana ji tsaya da Allah ina zuwa da Allah ina zuwa to ai ka ji illar kuma da mun fara kamar kana son Allah da mun fara kamar zamu fahimci juna da mun fara kamar gaskiya ka zo tabbatarwa ni yanzu fa na ajiye magana izala da me fa ni na ajiye shi a gefe ni yanzu magana gaskiya nake yi kana ji idan kana hayaniya kaga da ka fara nayi ma shiru to yanzu sai a fahimci kai ne baka son gaskiya ba hayaniya bace tambaya ta kai kuma nake so kai ka ai ka bani amsa ina da kuma abin da nake da shi ai ka ban amsa cewa kai bai kamata ai ya sani ba to bari in baka dalili akai tsaya mana tunda ka bani amsa bai kamata ya sani ba kana ji na ji da Allah tambaya ta biyu da Allah idan an gina wannan masallacin a ƙarƙashin wa zai zamanto a ƙarƙashin wa zai zamanto wannan masallacin a ƙarƙashin chief imam zai zamanto na jami'a ko a'a ba a ƙarƙashin sa bane a ƙarƙashin shura committee saboda su da su ne akaramakallahu dan girman Allah kana ji
dan girman Allah kana ji kaga wannan abubuwan da ai ka faɗi sai in ga aya kamar ƙarya ai kai cikin ayan nan na cewa a ji tsoron Allah kaga aya alqur'ani ce na ayi adalci yanzu kana so ka ce kenan idan an gina wannan masallacin Prof Mansur Isa Yalwa ba shi da alaka da shi kenan ko a matsayinsa na chief imam na waje ba shi da alaka da shi kenan ko a to wannan son zuciya ne ba matsala tunda ka ba da amsa su waɗanda suke sauraro kana ji sun ji abin da ai kace ka ce idan an gina ba shi da alaka da shi kenan ba a ƙarƙashin sa wannan masallaci na ƴan Tijjaniya zai zamanto ba kun ji abin da yace a matsayin sa na chief imam idan an gina a tsaya da Allah ina maimaitawa al'umma ne abin da kace dan su ji idan an gina wannan masallacin ba a ƙarƙashin Prof tsaya da Allah ina so ne kana ji dan jama'a su fahimci abin da ai kake faɗi sannan sai mu ci gaba kun ji abin da yace idan an gina wannan masallacin ba a ƙarƙashin Prof Mansur Isa Yalwa zai zamanto ba in ji ɗan ɗariƙa ya ce kuma a sanar da shi ba shi da alaƙa da a sanar da shi a matsayinsa na chief imam idan an ce kuma chief imam shine duk wani masallaci a ƙarƙashinsa yake a jami'a amma da Allah zan ɗan baka ɗan wannan da Allah kana ji da Allah sauran masallatan nan kana ji tsaya da Allah kana ji nan ka tsaya to ai kaga a yaushe zamu fahimci juna da kai ai ka ba da amsa ba a ƙarƙashin sa zai zamanto ba shi da alaka da a sanar da shi ba sai an sanar da shi ba shi da haƙƙi kuma kace ba a ƙarƙashin sa zai zamanto ba to da Allah sauran waɗannan masallatan nan wanda ba na juma'a ba da Allah a ƙarƙashin wa suke dan gaya mana wannan kaga irin wannan shi a'a da Allah gaya mana sauran masallatan nan kana ji tsaya da Allah sauran masallatan nan da suke cikin jami'a wato tunda ba za ka bada amsa nan ba zan ajiye ka zan bada amsa ya ce masallatai 10 yace dukkanin masallatan nan yace duk ƴan izala ne limaman shi ya faɗi kaga kenan sauran a ƙarƙashin Prof Mansur Isa Yalwa yake kenan a yanda fa ya faɗi wannan na lazimta masa ne wanda yanzu nan in na tutse shi ya kawo dalilan da cewa zai gamsar da ni cewa duk limaman nan ƴan ɗariƙa ne kakab duk masallatan nan waɗanda suke na khamsu salawat ƴan ɗariƙa ne wannan aiki ne ja tsakanin ni da shi ba lallai ya tabbatar ba dan ba ɗan jami'a bane kawai ɗan shi'a ne yazo zai kare ɗariƙa to ya bada amsa cewa wa'annan masallatan a ƙarƙashin sa suke kaf amma saboda son zuciya sai ya ce wannan idan an gina ma ba a ƙarƙashin sa zai zamanto ba to ina jin sauran masallatan na Prof Mansur Isa Yalwa ne ba wai na jami'a ba kenan saboda duk ɗan izala ne yanda ai ya faɗi nan masallatai 10 masallatansa ne wannan kuma na jami'a ne shi guda ɗayan da za a yi na ƴan Tijjaniya shi yasa ba zai zamanto a ƙarƙashin sa ba wannan shine abin da wannan yake faɗi to da haka zamu ci gaba da tattaunawa da kai wannan gabar kowa ya fahimta sannan kana ji sai ni abin da yafi damuna kana ji ka tuhumce ni ko ka ce ban kawo wani ka ce ban kawo wani dalili ba na kan cewa da Prof Ibrahim Makari da kuma shi dan gidan Shehi Dahir Bauchi sune suka kunna wannan wutar fitilar haka ai kace ban ka dalili ba ko me dalilin ka yawa ka dai ce ban dai ka ba ni na san na kawo da Allah kana ji da Allah kaga pejin da na sa na dan gidan Shehi Dahir Bauchi peji ka gani shi wannan pejin waye pejin Alhaji Ibrahim ne amma ba shi ke gudanar da shi ba tsaya mana ai kawai pejin waye ni abin da na tabbance ma waye ke gudanar da pejin ba pejin waye kawai tambayar da nema kana ji inna lillahi wa inna ilaihi pejin waye ni tambayar da nema kenan kai fa kace a ji tsoron Allah fa pejin nashi ne amma ba shi ke gudanar da shi ba ni dai kawai abin ni ban ce ban face ma wake so ka samu abin da kai kake so kaji ko ni ban ce maza wa yake gudanar da feji ba ni kawai abin da ne masa tambaya fejin waye
kawai fejin wane ne ka ban amsa. Yaya za ka ringa ƙara min abin da ba shi daga cikin tambayata? Zan ƙara maimaita ma tambayar. Wannan fejin nan da na sa fejin waye? Fejin shi ne, fejin Alhaji Ibrahim. Da Allah wannan hoton da aka ɗora, wannan mai hulan nan da Allah waye shi? Ibrahim. A'a ba mai jawula ba, zan zo kan wannan. Wannan wanda ya sa irin hulan nan wane ne shi? Waye shi? Shugaban makaranta ne. Okay, shugaban makaranta ne. Shugaban makaranta ne ya ci. Sai wa kuma a ɗaya gefen waye? Sai Mansur sai Ibrahim. Sai wa? Sai Alhaji. Sai wa dawa? Su uku ne. Dawa. Prof Mansur da Alhaji Ibrahim da shi shugaban makaranta. To, a yanzu abin da nan na tambaye ka anan, fejin waye ka bani amsa fejin Alhaji Ibrahim ne. Sannan ai nace ma suwaye a hotunan nan. Suwaye a hotunan nan. Sai ai kace da shugaban makaranta da Alhaji Ibrahim dan gidan Shehi Dayi Rubuci da kuma Prof Mansur Isa Yalwa. To, da Allah kana ji? Ka ce wancan shi shugaban makaranta ne. Ka ce shi wancan shine shugaban makaranta ko? To shi kuma Prof Mansur Isa Yalwa me alakarsa da wannan makarantar? Shi limami ne. An doke shi limanci a makarantar. To da Allah shi kuma dan gidan Shehi Dayi Rubuci Alhaji Ibrahim me mukamin sa a wannan makarantar? To alhamdulillah da Allah ina kamar ma bayani. A'a. Ba magana wallahi zan tsaya amma kawai ai kana ji baka buƙatar faɗaɗa bayani, kakka shigo min da abin da ban tambaye ka ba. Me mukamin sa a wannan makarantar? Ni kuma ka hana min faɗaɗa bayani kuma ka ce gaskiya kake so a a'a me mukamin sa? Ai ka wayannan fa ka faɗi duk ai mukaman su fa. Ka ce wannan shugaban makaranta ne kowa ya ji. Ka ce wannan limamin makaranta ne a gefe kowa ya ji. Kaga wannan da ka tashi bani amsa, simple amsa ka bani. Shine sai na ce ma to shi Alhaji Ibrahim mai jawula menene mukamin sa a wannan makarantar? Kawai abin da na tambaye ka kenan menene? Da rashin tsoron Allah. Yanzu daga tambaya sai akai kuma mai rashin tsoron Allah. Kai dan dariƙa. Dan shi'a kai. Kaji ba daga tambaya cewa fa yayi fa na zarge shi cewa su ne suka tayar da suka kunna wutar fitina, haka fa yace fa tuhuma ta yayi, dole in masa tambaya ko wannan ya ce shugaban makaranta ne, kaga simple amsa ya bani. Wannan kuma ya ce shine limamin makaranta, simple amsa ya bani. To na zo gurin ɗan gidan Dayi Rubuci, shi kuma meye matsayinsa a wannan makarantar? Kawai kuma sai ya zamanto ba a san gaskiya daga tambaya, bayan kuma ka ce fejinsa ne. Kai. Assalamu alaikum, da Allah ba na amsa, meye matsayin mai jan kyallen nan a cikin makarantar nan ɗan gidan Shehi Dayi Rubuci? Ga min menene matsayinsa? Muna tattaunawa da kai ne dan a fahimci gaskiya, a cikin gaskiya. To ai za a fahimci gaskiya yanzu in ka gaya mana matsayinsa shi a wannan makarantar. Yanzu fa kana ji ni fa ka zarga. Ni fa ka zarga kuma ka zarge ni yanzu ba zan kare kaina ba, ka hana ni kare kaina. Ni fa ka zarga. Dole ka banni na kare kaina, ka tuhumce ni ne. Kana ji da Allah, ni dai kaka koma baya. Kana ji shi wannan mai jan kyallen nan, ka gaya mana wannan limamin makaranta ne na masallacin makaranta, wannan shugaban makaranta ne. Shi yasa sai na ce ma mai jan kyallen nan menene matsayinsa a makarantar? Ka bada amsa mana, me matsayinsa? Wanda da mutumin da ke ikirarin su bai dace da mutumin da ke ikirarin. To ina jin sauka. Na gama da ke tunda ba za ka faɗi shi matsayinsa ba. Kun ji jama'a, matsayin ɗan gidan Dayi Rubuci Alhaji Ibrahim ya kasa faɗuwa dangane da jami'an nan, ya kasa faɗuwa, amma dai an faɗi matsayin limamin
Prof Mansur Isa Yalwa shi wannan matsayinsa limamin makaranta, shi kuma na gefensa shi kuma shine shugaban makaranta, amma mai jan kyallen nan mai jar hula shi kuma matsayinsa ya kasa faduwa. To amma tsaya mu ƙara ɗaukan 'yan ɗariƙa su faɗi matsayinsa a fejinsa kuma aka sa don ka gane tuggun su ne suke haɗowa. Assalamu alaikum, barka da zuwa. Amin wa alaikum salam. Dan uwa ya gida ya ibada ya wajen naku. To alhamdulillah mun gode Allah. Da Allah menene matsayin shi dan gidan Shehi Dahiru Bauchi cikin wannan jami'ar ta Tafawa Balewa? To masha Allah, na farko dai shi bai da wani matsayi cikin wannan makaranta. Yawa ka babu amsa. To tsaya za mu ɗauko ka. To kun ji ko? Ba shi da matsayi cikin wannan makarantar. Amma aka je a fejinsa. Aka kawo hotonsa aka sa. Aka kawo hotonsa aka sa. Aka kawo hoton limamin masallacin jami'ar aka sa, aka kawo hoton shugaban makaranta aka sa, aka ɗauko wanda ba shi da alaƙa da makarantar kuma. To kaga wannan su ne suke kunna wutar fitinar kenan. Da kamata yayi ko da ma a ce hakan za ka yi, inda da wayo sai ka sa ɗaliban makarantar su fito su yi bayani, tunda su ne suke neman 'yancinsu. Sai ka ɗauko hotunan ɗaliban sai ka sa, amma sai ka ɗauko hotonka ka sa a fejinka, sannan kuma a ce wai ba ku ne wai kuke wai haɗa wai tuggu ba. Abadan Allah, a ringa adalci mana, ku ne gashi. Shi yasa nace da wancan ai ya zarge ni, nace bai min adalci ba. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Yauwa kaga ka bada amsa ba shi da alaka da wannan makaranta ko? Ga iya na sani gaskiya. To kaga su ne suke haɗo tuggu kenan. To ai baka bari ni ƙarasa magana ta ba. Ka gama ai ka bani amsa, yanzu dai wani abin ne in kana da shi ka faɗi. To abin da nake da shi guda ne, na farko dai shi ga sani na bai da wani matsayi makaranta, amma shugaba ne na al'ummar da ake neman a hana masu haƙƙinsu matsayinsu na ɗalibai. Wato idan na fahimta kana ji? Kai kanka ka shaida cewa shugaba. Na gane, kakka damu da Allah, kakka damu. Kana ji? Mu yi magana ta adalci ɗan uwa. Da Allah suwa suke da ƙarfi a da? Tsakanin ɗariƙa da izala. Tsakanin ɗariƙa da izala a da suwaye suke da ƙarfi? A ko ina ma, har cikin jami'o'i suwaye suke da ƙarfi? Malaman ɗariƙa. Yawwa, da Allah gaya min wani malami ɗaya da ya taɓa tashi ya ƙwato wa 'yan izala haƙƙinsu cikin jami'o'i. Gaya min da Allah malami ɗaya kawai na izala. Masha Allahu, akwai wata jami'a kai yanzu misali. Kana ji dan girman Allah ka ba ni fa, kana ji ba a yi min haka fa, in tambaye ka wai ka yanki jeji. Gaya min malami ɗaya cikin izala, tunda ka faɗi ɗariƙa su ne da fawa. Gaya min da Allah malami ɗaya cikin izala da ya tashi ya fito ya ƙwato wa ɗaliban jami'a 'yancinsu, kamar yadda kai da'awar shi ɗan gidan Dahiru Bauchi 'yancinsu ya je ƙwato musu. Gaya min. To mu dai da abin da ya bayyana gani, domin ni shekaru na ba su kai in ba da labarin abin da ya faru. To shikenan, to kaga baka da haƙƙi ka tattauna wannan topic din sai an jima. Za ma ai sallah ma sai ma an jima, tunda shekarunka ba su wannan ba sai ka turo na gaba gare ka, ko dai wanda ya haife ka ko dai wanda ya girme ka, shi sai ya zo mu yi maganar da shi. To iyaka wannan tattaunawa ya kamata na tashi na je ni sallah. To abubuwa sun bayyana, kuma mun haska, masha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ka ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi. Zan je